ji abin da suka yi wasu Muhammad Yusuf, su ma saboda mun ba su shawara sun ƙi ji ne. An shirya za a kashe ku ne saboda matasa ne, kun haddace ƙur'ani, wannan injiniya, wannan lauya, wannan kaza, kar ku fito faɗa. Sai suka ce a'a su sun shirya. Muka ce ba haka za ku yi ba, ga yadda za ku yi, ku tsaya akan da'awar ku in gaskiya kuke, amma ku tafi kotu ku yi ƙararsu ku ce ga abin da aka yi muku. Yaro cin kwala ta yi saboda wannan shawarar da na bashi. Cin kwala ta yi ya ce kafirin banza kafirin wofi, ana hana ku kiwon akuya kuna kyallata haihu. Kotun ba nan ne uwar kafirci ba? Maka ce shikenan wannan sati 2 ne za su fara wannan yakin jama'a. Na dira Maiduguri na je na tara su na ce mun zo mu muku nasiha ne, duk da mun san mu ma ba ku yadda da mu ba, amma tun da kun taba cewa mu malaman ku ne a da, to shine muka zo mu muku haƙƙin malanta. Kar ku yi yaƙi, in kuka yaƙi babu riba, in kuka yaƙi za ku ja asara, za ku ja wa musulmi fitina, za ku ja kaza, za ku ja kaza. Amma tun da mu malaman ku ne kuma 'yan boko ne, ku zo mu haɗa ku da lauyoyi a je a kai su ƙara. Wallahi al'azimi jama'a ɗaya sai ina faɗin wannan kalmar tsalle ya cafi kwalata, sai muka miƙe tsaye. Har wani ɗan uwan shi yana cewa kai, ya ce sai gaura maka mari. Na ce a rabu da shi, na ce karatu ne yake da malami, rashin kunya. Na ce na juya tawa yanzu nan abin ba zai kyau ba. Na ce ka bari kawai. Na ce mun gaya muku gaskiya, amma wallahi za ku yi nadama. Wallahi jama'a karfe 9 na safe ne sai ne wa mota ta ki, sai na baro Maiduguri na taho. Amma sai na dubi ɗaya daga cikinsu na ce kai, na san wallahi baka yarda da abin da waɗannan yaran suke akai ba, kuma tun da ka girme su ka daina yaudararsu. Wannan abin da suke akai ƙarya ne, kuma ni na san ka ba za ka yarda kai asarar rayuwarka a haka ba. Muka taho mun faɗi abin da za mu iya, mun yi iya abin da za mu iya. Me ya faru? Ina barin garin shi ma sai haɗa iyalan shi sai ya gudu da su, ya je ya ɓoye su a Legas. Shi ma ya samu wata kwana ya ɓoye. Me biyo baya? Sai da aka yi yakin duk aka hallaka waɗanda za a hallaka. Bayan shekara guda ina kwance da magariba ko da daddare haka sai na ji waya, sai na ɗauka, sai na ji ya ce wane ne, ce wane, ya ce eh. Sai na ce ba a kashe ka ba? Eh. Sai ya ce ala gafarta malam. Wallahi ku ji abin da ya ce cikin sanyin zuciya. Sai ya ce ala gafarta malam, da kai da malam Ja'afar duk abin da malamai suke mana kun yi mana, amma mun ci amana ku, kuma na san cewa kai da ka rage da rai har abada ba za ka sake yarda da mu ba, amma wallahi mun yi nadama. To ku duba, daga ƙarshe yanzu waye ya ci riba? Ba su ci riba ba, musiba suka jawo musulmi. Alright, a lokacin da sun yarda me za a yi, silently sai a ji cewa su dinnan, sai a ji sun maka gwamnatin Borno kotu. Haka muka yi wa 'yan uwan ma'aina a Sokoto, su Bello Yabo. Aka kama Bello Yabo, babu haƙƙin shi, aka ɗaure shi. Ɗaliban shi za su yi kaza, muka ce a'a ba haka za a yi ba. Har gidana suka zo suka same ni a muciya. Ba za a yi hayaniya ba, ba yi cikin da'awar mu hayaniya, amma ku bari mu kai kotu. Shikenan aka je aka kai magana kotu. Duk ran da aka shiga za a ɗauki mataki akan magana, sai su je su firgita lauyan, sai su je su ci hancin lauyan. Aka rasa yadda za a yi. Wallahi jama'a akwai ran da suka zo karfe 2 dare suka iso suka same ni suka ce malam wallahi wulakancin da ake mana za mu hargitsa Sokoto. Na basu suka gama magana, na ce ku yi haƙuri, ba za a hargitsa ba, ba da'awar mu bace. Me ya faru? Suka ce jiya an shiga shari'a, muna ji muna gani ane mana, wallahi malam za a yi tashi hankali. Na ce ba ta farkin mu bane, ku yi haƙuri. Lauyan nan da ya rasu Allah ya lullube shi da rahama, barista Idris Ibrahim, gashi nan a gidan shi Wari Street. Da daddaren nan na buga mishi waya, na ce ranka ya daɗe ka yi haƙuri. Ya ce gata malam lafiya? Na ce a lafiya kalau. Ranka ya daɗe ina son za mu zo wurinka karfe 6 na asuba. Lafiya ko? Na ce a lafiya kalau. Ɗaki ɗaya muka kwana da su, gari ya waye wajen su 8 muka je muka same shi muka zauna. Ya tura mai shari'a a lauya, aka je aka ga to yanzu wannan ba za a tsorata shi ba ma daga Sokoto ya zo ba. Aka rasa yadda za a yi, aka nemi a yi wasa da hankalin shari'a.
haka suka sake yogayya suka sake zuwa suka same ni suka ce malam yanzu fa duk Najeriya ba wanda muke saurare sai kai, wallahi tallahi ka bar mu in muka hargitsa ƙasar Sokoto to kaga ba Sokoto in ya fara fada jinin dan hodiyo zai tashi matsala za ta faru. Na ce ku yi haƙuri, kun san me wallahi lokacin sai na wuce da su Kaduna na ce to bari mutanen nan sun san wata ba san wata ba. Muka je muka samu lauya Arne baka tafe San, senior advocate of Nigeria, muka gaya mishi ranka ya dade mu masu wa'azi ne kuma muna da irin aƙidar mu kuma ga irin aƙidar tamu, wannan aƙidar ta saba wa tsarin Najeriya ne. Ce a to an kama mana malami an kulle kuma ana wasa da hankalin shari'a, kuma mutanen nan ba su san haɗarin da ke ƙarƙashin kama malamin nan ba. Yau ita ce ranar ƙarshe da nake so in danna abin nan, in ya fi ƙarfi na zan ba su wuri. Ya ce to malam me kake so? Na ce muna so ne mu ɗauke ka kaje kai mana aikin shari'a. Ya tsaya aka gaya mai komai, aka kawo kofin takardu aka bashi. Ya ka zaro naira 100,000 sai aka danka mishi. Muka ce to ranka ya daɗe yaushe za ka zo? Ya ce a yanzu. Ya ce dama ana jiran cefane ne. Ya ce cefane ya samu. Ya shiga gida ya sallami matar shi, kawai shi kenan ya juya. Kullum ya zo wurina nan sai ya buga wa matar waya, ya ce gashi kina tare da shek ne wanda ya kama na a cefane lokacin. Kullum sai ya mata reference wanda ya kama na cefane lokacin. Saudan Zaria malam ya san mutuncin abinci. Kwarai da gaske ya san mutuncin abinci. Abinci yana da daraja a Saudan Zaria. Wallahi jama'a da aka je shirya shari'a, da ya je firing nasa a kotu shikenan duk sai suka tsorata. Yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar wani, yana ƙarar wani, ya turanci duk ya rikita su. Wanda ya gabatar da kanshi an ji arne ne ma, ya ka ce ho albani manya arna ma je kawo mana, ya ka ce an kori shari'ar shi kenan, ya ka zauna lafiya. To yanzu wannan bai fi mana lafiya ba? Yanzu Bello Yabo yana na yana wa'azin shi, Musa Luko yana na yana wa'azin shi, Malam Mansur yana na yana wa'azin shi. Mu muka yi riba, su kuma suka kaskanta. Sai ga bafarawan da ya ja mu da wannan rikicin ya zo yana roƙon Bello Yabo don girman Allah ka gafarta mini, ka yafe mini, kai min aikin gafara. Wallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa. Bello Yabo sai ya ce to buga mala albani kai magana da shi. Ba ni manta lokacin na shigo cikin sto din makarantar nan zan dauka, sai na ji waya sai na dauka, ga ta mala a Tahiru bafarawa ne. Na ce a ran kai dade. Ya ce mun yi magana ne da malam Bello Yabo, ya ce in bugo maka waya. Na ce to akan me? Ya ce wallahi ka taya ni ya gafarta mini, na zalunce shi. Duk baki da Bello Yabo ya mini kaf ya kama ni. Shine kuka ji ina ishara a wani kasar na munafunci do, ya ce duk bakin da Bello Yabo ya mishi wallahi ya kama shi. Ya ce ka roƙi ya gafarta mini. Na ce in Allah ya so ranka ya daɗe ta wuce. Yanzu su suka kaskanta ko mu? Da'awar mu ta ci gaba? To sai kun yi haƙuri. Amma in kuka ce a'a malamai aikin banza ne, in sun ba ku shawara matsorata ne, su malaman gwamnati ne, sai a bar ku sai ku yi abin da za ku nakasa kanku. Yanzu yau shekara nawa ba a tafsiri a Maiduguri, shekara nawa ba a da'awa, shekara nawa ba wanda yake musulunta a Maiduguri saboda ba a wa'azi. To da matasan nan sun yi haƙuri sun karɓi shawarar fa, da yanzu ba haka al'amari yake ba. Ku duba wannan abin da suka tayar sai zama babban biyan bukata gawa ga jami'an tsaro, babban biyan bukata gawa ga zindikai. Don haka kowa sai ya shiga cikin screen ɗinsu sai ya ce shi ma shi su ne. Professor mu muka je muka ziyarta yau bai wuce wata 5 ba a Yola, babarbare ne. Ya ce mini shek kaga yadda kisan mutum ya zama a raha. Ya ce 2,000 ake ba waje a kashe mutum a Maiduguri. Ya ce 2,000. Ya ce 2,000. Ya ce yanzu ka sami yaran nan ka ba shi 2,000 zai je kashe maka ko mutum na ne. 2,000. Professor Kyari babarbare ne. Ya ce ya daɗe bai je ganin gida ba. Me yasa? Ya ce ya je aka ce an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan. Ya ce sai ya gudu. Ya ce 2,000 ake kashe mutum, 2,000 ake ba da contract 2,000. Ka duba yanzu su waɗanda suka tada abin da yawancinsu ba sa duniya, amma yanzu 'yan iska da sauransu sun shiga cikin riga suna biyan bukatar